shi jiki na ya rude yana vibration. Ina tsoron iterator, jin tsoron karta yi mini question. Dan da ganin ta graduation, ni kuma bani da qualification. Ina jin kunyan abomination, ka je ka same ta, bani da action. kar ka ji tsoro, Ina da tension, je ka yi action. ta iya fashion, Kula ce tana da motion. ba ta kumfa, Ina vibration, kar ka ji tsoro, bani da action. kar ka ba ta maza, Ina da tension, je ka gwada kai. graduation. In mace ce ba bilesa, Combination, combination, haɗin kan visa. Combination, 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 haɗin kan visa. Combination, haka ne na yanke decision, ni dai zan koma education, in je in samo qualification. Bayan na graduation, a mun murnan congratulation. Dan zan rika investigation, kwakwalwa tana son calculation. A mai matsayi na ni ne musician, samu kuɗin gina gida da mota mai suna final discussion. Na fi ƙarfin zama a junction, 'yan mata suna ta roshi. Ni ko sai in yi selection, in my opinion a kowane section. Kun ga na combination, music is full of education. Kun ga na combination, music is full of education. Combination, combination, haɗin kan visa. Combination, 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 haɗin kan visa. Combination. Oh my God, help this situation. So much crisis in my nation. People processing contamination. fracas has political affiliation. People, let's come together as nation. Please let's stop for this violation. Don't mind these greedy politicians. They don't help situation. Seats and not reconciliation.